sawun da kasa ba to kai yaro ba da abin ka kai ba shugaba wannan bayan na mace dan iska ne na san haihuwarsa na san uwar shi ma kuruce ta ma na san ba ya samu isa ne a duniya bai san kowa ba ma a flex Nigeria ma country to kwace ka ga yaro mara kunya amma wani an sa dokan nan cewa kada kowa ya fito shine ku kuma ku fito an sa dokan nan kada amma ko wannan yaro baka neman albarka wannan yaro baka neman albarka ka ganni da kyau kai ko wannan yaro ba ba kai ne maka albarka yo ba